gata. Bacci ma kika shiga kika yi ma a ciki? Yar iskariya ki kalli yadda kika bar gidan nan duk dabbobi suka suka mun tabalin da suka ga dama gaba ɗaya kina cikin gidan nan kin je kin dale mun gado kin kwanta ba za ki tattare mun cikin gida ba. Yar jaka uba ina miki magana kin tsaya kina kallo na maza ki tattara gidan nan tunda kika ce ba za ki yi aure ba kin zabi ki zauna a cikin gidan ubanki to haka za ki ci gaba da aiki daga yau rana ita yau ki sa a zuciyarki daidai da wani tsinke ba zan daga a gidan nan ba. Girki ke ce wanke ki hatta na makota da na ƴan uwa sai sun ka sai kin yi shi a gidan nan tunda kin ce ba ki je ki a na gidan mijinki ba jakirar yarinya kawai duk sa'anin ki yanzu daga gidan goggo mai fara na dawo jikata da aka aurar da ita shekarun baya yanzu ba gashi nan suna ganin jikar da ta ajiye musu ba ke ba ta son a gana ki ƴar jakar uba maza ki samu ki tattara gidan nan gaba ɗaya yanzu nan samu ki tattara min gidan nan duk abin da nake bukata ga gidan nan ya fes tunda ke ba kya son ki je ki na gidan mijinki ki samu lada ki tsaya ki dinka jiran wannan dan tsinan dan da yake hure miki kunni a haka ma kika ce ni ce kamar babu taki ba iskan yarinya to dai na giya miki daga yau za ki sani yanzu nan ne ga ana tsinki ya ci kwalliya tunda gidan ne ba za ta kare mu ba sun siyar ma je ka kai tunda aikin ne ba ki mun ma a gidan ka bar mun shi Tun ɗaga fa nake ta nemo ina kuka shiga ne? Juma. wai kai malam ne haka take Ina ruwa. Za mu kwakwada miki mali fa. sai mu ga ta yadda za a yi aure idan ka kwakwada mu a haka ma baka samu shiga ba barantana idan ka kwada mu mali sai mu ga yadda za a yi a yi aure Tsakanin mu ita ne ba da ke ba. Ina ruwanki? Juma. ya sarki ta mu zan mare ka Haba zan mare ka fa Juma. Juma. Kika mare ni? Billahi lazi in dai kuɗi suna magani a garin nan sai ne miki wulakanci a garin nan. Sai na rama. So rabu da ke fa idan na ji za a raba ni da ke a garin nan ko na ji wata kalma ta rabuwa ko sai in ji raina yana wani tundum haka nake ji ai ni jama akan ki ba irin abin da zan yi ba nan yi ba akan ki shekaran jiya wani kanin babanmu da wai yake min magana wai akan ki wai rabu da ke na ce kaga ka bari daya yaki na ce kaga bi ka bari yaki uku ka bari na zuwa hudu zabge da mari ya ce ne akan ki
ai ni akan ki ba abin da ba zan yi. Ha bajin mata kamar ba ta kamar ko ni nake sa ma kake to ai masoyiya ce ai masoyiya ce ai Sai amma kan san ni ta masa abu Jamilu ya ce ba na san ta ina ta zama wai ita din nan ta ku ta yi soyayya kuwa za ta rinka kokarin shiga tsakanin Anas din nan kuma ai ni idan ana faɗan ne in na ji kawai ana cewa za a raba ni ɗan da ke ko ido na rufe yake kawai sai dai in ga dum ba na ganin kowa a kan shi ma san ya zan yanzu ne abin yi shi ne in kin tabbata kina kaunata kamar yadda nake son ki dinnan ba matsala ai ba za a yi miki auren dole ba tunda dai na san malam yana nan in dai malam yana rayi to insha Allah ba za a yi miki auren dole ba ni ma jira nake zan dan je birni zan je in ko wata 2 ne zuwa 3 je in dan dawo sai a fara magana aure amma ban san ringa ce ma kina maganar wannan gaya saboda shekarun jiya ina majalisa na zo ana gaya min cewa an ganki da shi ba ki ji inda raina ya ɓace ko ba zan iya fushi da ke ne ba shi yasa ban ma gaya miki gaskiya wannan imar taki ba don wannan bace da yayin ce ke ki farfaɗa wannan maganar ni na gaya miki zan yi magana kai ni ma barin je in samu babban mu ma ni gwara ma da kika gaya min wannan magana zan je in same shi masa magana ya tafiyar birnin nawa in je in dawo kwantar da hankali yawwa ya fiya nan lafiya nan amma lafiya gida lafiya nan yawwa dama na zo ne aka ina zuwa wurin ta shine nake so ya kamata in zo in same ka in ji ya za a yi ban sani ba ko an riga an mata wani to gaskiya ban tsare numfashin ka ba gaskiya wannan yarinya kun daidaita ne da ita ko kuwa a mun daidaita ne tunda ina zuwa wurin ta ma lokaci haka ce to bari zo in same ka in ji yadda maganar take to zan same ta in tambaye ta in ji yaya in ji yaya inda kuka yi da ita ko kuma din na dai kuka yi da ita za ta zo ta same ni ta gaya mu to shikenan di in kun hirya ma in kun hirya duk inda kuka hirya da ita za ta zo ta same ni to shikenan Aike na hango ina can a gindin maina ina hutawa. Na hango neman ki nake yi. Wai ni tambaye ki zan yi. An yi akwai wannan innar ita ta haifi Jumata. ita ta haife ta mai ka gani Kai wannan gaskiya ban yadda ba. Gaba ɗaya ba ta son farin cikin ta ba ta son abin da zai faranta wa ƴarta rai. ka san da yake akwai wani da yake son ta ni alhajin nan Alhaji
a kakkaran nan waye bai san Juma ta wace ba, ni kadai ko karamin yaro ya san Juma budurwa ta ce, ni take so take kokarin ta shiga tsakanin mu dan alhajin banza. Ina ji go yana sai su ne da kuɗi dauki mu za a nuna kuɗi, kokari nake yi ni ma yanzu zan je birnin nan. Kai dai kai kokari ka je. Idan na je birnin nan na dawo sai ai magana auren, amma tsoron da nake ji kar ka in na tafi kafin in dawo a aure mun ita. Dalilin da yasa kai baka da matsala tunda ba ta son shi. Kai kokari yanzu kawai ka fito mu sha biki. Shine kawai magana. Ba abin faji ni ta da wahala ba abin ba. Da wahalar gaske fa saboda matan nan ba dan Juma ko da sai na ba in sa mata hawan jini 800 ba to ya malam kuma shi ma ba zai mata auren dole ba kai dai kawai to malam din da tsoronta yake ji ta zama masifa tunda masifa ce ni wanda zai ga tsakani na da Juma ta zama masifa. Ka je birnin nan kana dawowa ni sha biki in ka ga yanzu sauri nake ta dora ruwan tuwo tana jira na ta. A komai na gode amma ke ma ki taya ni da yaƙi da wannan innan nan tata. Na gode. Nasiyar da nake gaya miki. Kin ga yarinyar nan? Ki sanya zuciyarki ruwan sanyi. Kun ga ki daina hauye musu. Ina gaya ne. Ki daina tunzura kina yin faɗa kina wani a zuciyarki. Ki rinka sa zuciyarki ruwan sanyi. Ki daina yawan takura musu. Au takura ma ka kira kalmar ma da nake kokarin nuna mata kenan, takura ma kake kiran kalmar? Saboda ina gaya mata gaskiya ga wanda yake son ta tsakani da Allah ta aure shi, ta tsaya tana nan tana bin wannan mayaudarin dan matsiyata, shine za ka wuce wani ina takura? Nan ashe dama takura maka ya nake, shi yasa kake ɗaure mata gindi take iskancin da ta ga dama? Duk sa'anninta daga dukkansu duk ba sun yi aure ba suna gidan mazajensu, daga ita sai wannan munafukar ƙawan nan tata, su ne kadai suka rage a cikin duk ƙauyen nan gabaki ɗaya ranka ta kafu. In fito a cikin gida ni da ita muna gowa ka faɗa shine abin da kake so. Nan gaba ma ina ga dai kamar da ita a matsayin ta biyu, ina ga tunda dai baka son ka dinka ganin laifinta. Ga wanda ya fito zai aure ta kace ba za a magana aure ba, sai wancan da yake ta hure mata kunne ba shi da rana fitowa da za a kawo ma zancen tambayan auren ta ma balantana a ce zancen aure. Sannan ka dinka min maganar takura, to kai haƙuri daga yau ba zan ƙara takura maka ya ba. Na fitar da hannuna da ni da yar daga yar taka, sai ka je ka zaɓa mata duk abin da ya fi dacewa da ita. Daga lokacin da ta ɗauko maka abin kunya, a lokacin za ka san cewa takura nake mata ko kuma gaskiya nake biya mata. To, shikenan tunda haka kika zaɓa, to ga ta nan. Tunda ka kake ɗore mata gindin duk abin da ka gaya kana ji kana gani a matsayin ka na uba, wai ba za ka ji a yarka gaskiya ta yi aure ta je ta mata samu gidan kanta da dai kullum mu fito muna da ta ɗauko maka abin kunya a kuma wannan damuwar ita ce. Yawwa, lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah. Baba dan Allah kana da ni a garin nan kake irin wannan aikin haka? Baba ka gani baba ka bar aikin nan ko zan sa maka aikin nan gaba ɗaya insha Allah yanzu nan zan sa. Kana da ni a garin nan? Bana so, kawai ka kyale ni. Na. Kanka da baba zan maka wannan aikin. Kawai ni ka tafi ka kyale ni kawai. Baka so baba? Bana so. Bana so ka rabu da ni. A'a ka rabu da ni kawai ka tafi ka juya ka tafi ka. Bana so ka kyale ni kai na ni ma na yi aiki na. Kyale ni kawai na yi a gona. Kawai ka tafi kawai na hutar da kai kawai ka tafi. Ni da kaina ma zan yi aikin. Ni da kaina na yi. Da kaina. Karamin dan iska ne kai. Amfani da kuɗi su yi maka amfani mana.
dan kana takama da kuɗi shararren dan iska ne ni da kake gani na nan.